uku, hudu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. 20,000 aka ce min ka dawo da su. Yanzu dan Allah ka dawo da 20,000 a ce 9,000 zaka ban, ina ma lahin mai 10 dan Allah kai adalci. In kuma dai ba za ka abin nan dina ba to yanzu dan Allah ka dawo da 20,000 aka ce min ka dawo da ita, ka saukar ita cikin garin nan banda na mota da kai. Yanzu akwai 20,000 amma kai ka ban 9,000. Ka tuna fa nan da za ka tafi, ka tafi tashan motan nan ka je da 8,000 aka ce 9,000 ne kudin nan, ka dawo hedi ne buga na saman ma 1,000 ka je ka cika, kuma hamma na biya ma na mashin ka je tasha. Amma ka tai Lagos din ka gama zaman ka dawo da 20,000 amma 9,000 zaka ba. In dai ba za ka bani bane ba to lalle wannan kai kama hina masata. Wani irin